sai mutane sai gano su cewa waɗannan ba sun yi rashin gaskiya akwai aka zo aka tartara aka tare aka shiga cikin gidan nan sai aka gano cewa a ai ko ga abin da ya fara cikin gidan nan to shikenan aka kira aka zo aka tara su a wurin mai gari aka yi maganganu mutanen gari suka zo suka ce an yafe musu amma dai kar su ƙare daga yau shikenan aka ce an yafe musu tunda mutanen gari ne shikenan me zai faru sai aka zo za a yi sallah aka zo masallaci zai yi sallah to dama shi wannan mahauci ya saba ya zo ya wuce gaba ya ja sallah da ya zo ya wuce gaba aka tada ikama wani mutum yana zuwa ya ce kai malam fito wallahi ba ka ja musalla ba kai ne ka aikata rashin gaskiya kaza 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 ba ka ja musalla ba sai suka goyi bayan sa a eh kwallo ku a wallahi ba ka ja mu ba aka nemi a zanga zanga cikin masallaci yau ba kin tsaje eh shi kanan da ya ga haka za a zanga zanga akan shi sai ya koma gefe guda ya rike hannu haka eh lukum eh yana ji yana kallo suna yin sallar su ya kebe to shi bai bu ba bai bu sallar ba can sai abokin nan nasa ya zo da suka je suka aikata wannan rashin gaskiya tace a wane ya na ganka a gefe ka rike hannu kai ka kike je kai sallar sai ce a jira rake yan aljanna su gama tukunin nema da yanta tunda su kama suna nema su kabur